Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To barkanmu da sake saduwa a wannan lokacin. To a yau insha Allah za mu kawo muku wasu 'yan dabaru da za ku yi wasu 'yan saita-saita a cikin WhatsApp ku yi verification ɗinsa, duba da yanzu ya ci 'yan hakin sun yawa. Haka kawai kana da account ɗinka na WhatsApp ko Facebook ko Instagram, haka kawai sai a zo a yi hakin ɗin account ɗinka. Kuma yacce suke yi shine akwai wani website da suke zuwa su je suna siyo irin namba na America haka, sai su zo za ka ga an bugo ma waya da namba America a ce an turo ma da wani phone number, amma mistake aka yi, ana so ka dawo da phone ɗin. To kana tura code ɗin shikenan za ka je account ɗinka, shikenan ka nemi account ɗinka ka rasa, an riga da an yi ma hacking ɗinsa. To yau za mu kawo yacce za ka yi verification a WhatsApp ɗinka yacce ba a isa a yi ma wannan hacking ɗin ba. Yacce ko kai ne ka je za ka yi login, dole za su ce sai ka sa email ɗinka, wannan yanayin email ɗin da ka sa. To bari dai mu je mu nuna muku yacce za ka yi shi wannan verification ɗin. To kar ka manta dan Allah, in yau ne farkon fara shigo ka wannan channel ɗin, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar kararrawa, na kai mana like in ka ji daɗin bidiyon ya burge ka wato. Kuma dan Allah ka share zuwa inda kake chatting domin 'yan uwa su ma su amfana. To bari mu je cikin shirin ba tare da mun wani cika ko da surutu ba. To kamar yadda kuke gani gashi nan mun shiga WhatsApp ɗinmu. To yacce za ka yi wannan verification ɗin shine za ga a sama, in ka ɗan jawo ƙasa haka a sama na WhatsApp ɗinka za ga akwai wasu ɗigo-ɗigo haka guda uku ne nake tunani. Gasu nan a nan wajejen da in ka duba haka a nan wajejen suke. To kawai sai ka danna su, kana danna su ga setting nan za ga daga can ƙasa sai ka danna settings. Kana shiga settings za ga zaɓuɓɓuka ne iri-iri, ga su account, ga su chat, ga notification, restrict data, duk dai ga su nan iri-iri. To kawai sai ka shiga wajen da aka sa account, kawai sai ka shiga. To shi kansa in ka shiga wajen account din za ka ga zaɓuɓɓuka ne iri-iri, ga privacy, ga security, two-step verification, change number, request account info, delete my account, duk dai gashi nan za a gan su. To na farko dai kawai za ka shiga privacy din nan, irin last din nan za ga in ka shiga, mutum contact ɗinka ne ka shiga, za ga an gaya ma ga karfe kaza ya sauka. To kana so irin ba kowa kake so ya ga wannan saukan naka da kai ba, kana so kawai mutum in ya shigo ba zai ga yaushe ka sauka ba, kawai za ka dawo da shi nobody din nan. Kaga ka dawo da shi nobody, ba wanda ya isa ya ga lokacin da ka sauka daga kan WhatsApp. In kuma ka bar shi akan my contacts, ma'ana shi wanda kake da wannan number sa kai adin ɗinsa, ma'ana irin ka sa sunansa haka kayan wannan ɗinsa akan layinka, ko kuma za ka iya barin sa everyone, kowa zai iya gani. Kuma nobody ne gashi nan, shine ba wanda zai gani in ka bar shi haka nobody. To da yake ni yanzu ban kunna data bane, amma dai barin kunna data. Yacce kuke gani gashi nan na kunna data, an kaga dama za ka iya dawo da shi nobody. Ka gani ya shiga kenan, ba wanda ya isa ya gani. Ko kuma ka bar shi a my contacts, ko kuma za ka iya barin sa everyone, kowa ya shigo zai iya gani a yaushe ka sauka. Sai profile photo, irin hoton da ka ɗora akan profile ɗinka, to nan everyone kowa nan zai iya gani. Sai my contact, dole sai wanda kai ke da number sa shine zai iya gani. Sai nobody, ko mutum yana da number ka bi sai ya gani ba. To sai about, za ka daga ɗan ƙasan wannan ɗin mutum, in ka shiga profile ɗin za ka ga daga ɗan ƙasan sunansa, za ga ana sa dai wani daidai abin da ya ra'ayi, wani ya sa at work, wani about my life, duk dai gashi nan, wani me, duk dai gashi nan za ka gani. To nan za ka iya barin sa a sai dai in my contact ɗinka shine zai iya ganin wannan about ɗin naka, ko kuma nobody, ba wanda ma isa ya gani. To shi ma nan wajen za ka iya dawo da shi, dai gashi nan za ka iya sassaita shi
sai status. Shi nan status zaka iya shiga ne haka ga wai adin din wani wanda baka so ya ga wannan ɗinka, ko kuma kai kana so ka cire wanda baka na so kana ganin wannan ɗinsa status ɗinsa. Sai group, shi ma haka group zaka iya sa dole sai my contact ɗinka ne zai iya saka a group, ko kuma a everyone kawai kowa zai iya saka a group, ko kuma ka bar shi my contact ziyartar ɗinnan dai shi ma dai ka zaɓi wanda kake so, wato ma'ana ya irin saka a group. Zaka zaɓa ma daga cikin contact ɗin naka ba kowa ba kenan. To wannan shine. sai live location, irin kana da wannan haka wani zai zo wajen ka zaka iya tura mai location ɗinka ya ce in ya biyo location ɗin zai ga inda kake. Sai blocking ɗinnan shi ma zaka iya shiga zaka ga mutum nawa kai blocking, kuma zaka iya ganin kuma zaka iya kai yin blocking ɗin wasu ta wajejen. To wannan hanya ta farko kenan, wato privacy. Sai kuma security, shi in ka shigo security dama ai tun kafin ka wannan ka riga da ka wannan. Sai dai in ka zo nan wajen inda aka sa 2-step verification din nan, a nan za ka yi wannan aikin. To in ka shigo nan, wanda wannan shine ma karfin wannan bidiyon, in ka shigo ka shiga enable din nan, za ka sa wani password kawai ka sa ko guda irin 6 dai, akalla dai kawai dai ya kai guda 6, ana so ya kai guda 6. To dai bari in sa 1 2 3 4 5 6, sai 1 2 3 4 5 6. To bayan kai wannan ana so ka sa email ɗinka, inda ko da ka dawo za ka yi login, za ka iya kai dole sai ka sa email ɗin nan naka tukunna za ka yi login. To za ka daɗa sa email ɗin naka domin a tabbatar ka sa daidai. Kawai sai ka danna saving. To kaga in kai haka shikenan ka yi verification ɗin WhatsApp ɗinka, ba wani haka komai jaraba sa bai sai ma hakin ba, kowa shi in ya zo sai dai ya haƙura. To kaga nan ka riga da ka yi wannan ɗin verification ɗin WhatsApp ɗinka. Sai change number, nan in kana so ka canza number za ka sa wata lamba akan WhatsApp ɗinka, za ka shiga. To wannan wajen na sama, shi wannan wajen na sama ana so ka sa tsohuwar lambar ka, wannan tsohuwar lambar ka ta kan WhatsApp ɗin da kake amfani da ita. Shi kuma wannan wajen na ƙasa, ana so ka sa sabuwar lambar taka, ma'ana sabuwar lambar ka wacce za ka sa yanzu kake so ta koma. To in kana buƙata kawai ta nan wajen da ka gama sa sai kai next, sai a ɗan tambaye ka bar wannan verification ɗin da kai dole sai ka sa shi a wajen, tunda za ka canza wannan aga sai kai. Sai delete my account, shi kuma za ka iya goge ma account ɗin mai gaba ɗaya. Sai request account info ɗin nan, shi nan kawai za ka shiga ga wani wannan ne na setting ɗin kan WhatsApp ɗinka dai haka. To wannan shine a takaice ɗan uwa. Ina da tuna muku da dan Allah an yau ka fara shigowa wannan channel ɗin Saddik TV, dan Allah ka shiga ka danna alamar subscribing, sannan ka danna alamar kararrawa. To yan uwa a takaice wannan shine dan abin da muka kawo a cikin wannan bidiyon. Da fatan kun ji daɗin wannan shirin da muka kawo. Mun gode, sai anjima, sai mun sake haɗuwa a cikin wani bidiyon na gaba.